da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba ake ga nazurfin ruwa ka tsallake bado sai ka daukai nuwa kalla kaga shiru naka ne dan uwa domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na Shirin da na gaba ake gane zurfin ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da na gaba ake gane zurfin ruwa shirin Hausa 7 tauraruwar al'umma. Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa 7 TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin da na gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa 7 TV da ke yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a wannan mako tare da wani babban bako wanda ake kira da Alhaji Murtala Ibrahim Kafur, wanda babban mataimakin gwamna ne akan bada shawara kan harkokin radio a jihar Katsina, wanda kuma babban dan gwagwarmaya ne musamman kan harkokin yau da kullum musamman na al'umma a nan nahiyar Najeriya a jihar Katsina. Alhaji Murtala Kafur, barka da zuwa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa cikin wannan shiri na da na gaba. Barkan mu juna ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana fatan alkhairi. A gurguje masu kallon mu za su so su ji dan takaitaccen tarihin ka kafin mu shiga cikin wannan shiri. To alhamdulillah, ni dai sunana kamar yadda ka ambata shine Murtala Ibrahim Kafur. Ni haifaffen garin Kafur ne a karamar hukumar Kafur ta jihar Katsina. An haife ni a ranar 4 ga watan 1 na shekarar 1987. Kawo nan na yi makaranta ta primary school a Kafur Model Primary School. Na yi karatu a Government Pilot Day Secondary School Kafur daga aji na farko zuwa aji na uku. Sannan na tafi Government Pilot Secondary School da ke Musawa, a can ne aji uku na babba secondary, wato aji 4 zuwa aji 6. Baya ga nan na halarci makarantar Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda na yi diploma a karon farko na karanta agriculture. Sannan na koma na yi babbar diploma, wato higher national diploma, a nan na karanta crop production technology. Baya ga nan na tafi makarantar da ake kira SIA International School da ke Benin, na je na yi digiri na farko. Sannan na dawo na koma wannan makaranta ta SIA International School, na je na yi postgraduate diploma, sannan kuma yanzu haka yana MSc. Masha Allah. To Murtala Ibrahim Kafur, mun san cewa ka sha gwagwarmaya musamman tun da ka shiga harkokin al'umma, kuma ka shiga harkoki na siyasa. Baya ga haka kuma ka zauna da matasa a al'ummomi da dama, sukan yi magana kan harkoki ko kuma ɗabi'u naka. Me yasa al'umma sukan yi zance irin wanda ya shafi ƙwazo da bajinta akan harkokin rayuwarka? Wato alhamdulillah, ni dai wani mutum ne da ke da yarda da cewa dukkan al'amari idan ka kyautata niyya ka sanya cewa Ubangiji Allah ke ya sauwa komi, to za ka iya aiwatar da shi fiye da yadda kake tsammani. A farkon tashin rayuwata, ina da abin da Bature ke kira passion da koyarwa, wato kwaɗayi na in koyar. Don haka ni tun ina diploma, kafin ma in gama diploma ta farko, ina zuwa aji ina koyarwa idan na koma gida, har zuwa
gam kammala diploma ta ina koyarwa har zuwa lokacin da nayi high national diploma. Iko Allah. Na koyar na tsawon shekara 7. Na'am. Ba tare da na taba ansa system kogo na gwamnati ba. Na'am. Na koyar akai ta enrolling ina har sai da na kai mataki na mataimakin shugaban makaranta wato vice principal. Iko Allah. Na ma taba yin principal na kusan wata 9 Na'am. Lokacin da ita principal ita ta wancan lokacin a government girls secondary school Kafur. Na'am. Ta tafi maternity leave bayan gamawa kuma Allah ya taimake ta tafi aikin haji duka wannan tsawon lokacin ni ne wannan jagoranci wannan makaranta bayan ganan ina da dabi'a na cewa duk inda al'umma suke suna fahimtar al'amari ne idan kana musu bayanin yadda yake hakikani iko Allah sannan kuma a duk lokacin da kake ma al'umma bayani sukan gamsu idan wannan bayanin ya tabbata cewa yi gaskiya ne kuma ita gaskiya a lokacin da ka kasance mai sanar da ita ga al'umma to kana da kalubale kala kala kuma za a dinga bibiyar ka ana neman menene kake da shi na kuskure amma in ka rike Allah to babu abin da zai kasance kalubale gare ka gaskiya ne to Alhaji Murtala Ibrahim Kafur mun san cewa kun sha gwagwarmayar siyasa musamman tun daga farkon hawan mulkin shi gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari wanda kana ɗaya daga cikin matashi a yankin Huntuwar Zone wanda ya fito daga garin wato Kafur wanda ya gwagwarmaya da al'ummomi da dama kan harkoki na siyasa wanda kuma wannan bajintacce da kwazo wanda shi His Excellency ya gani ya dauko ka tsagwayen ya baka karagan mulki wanda zaka bashi shawara kan harkoki ma wanda suka shafi harkokin redo domin harka in aka ce harka ce ta gudanar da labaru ko kuma yada labaru to tana da hadari kuma tana da wato faduwar gaba musamman zaka ga cewa sai zakaran gwajin dafi ake ba wannan fanni me ya baka sha'awa ka shiga harkokin siyasa tsagwaye wato alhamdulillah ni dai harkar siyasa ba saka kaina ne ba saka ni akai iko Allah shiga harkar siyasa daban ra'ayi na samar da shugabanci daban ni na kasance mai kwadayi na samar da shugabanci na fara samun wannan ra'ayin tun kusan shekara 2003 iko Allah wato 2003 na'am a lokacin da marigayi Alhaji Abubakar Rimi daga Kano ya taho yana gwagwarmayar neman mulki na'am yana kalubalanta Obasanjo. Na'am. Sannan kuma Allah ya kawo shugaba Muhammadu Buhari shi ma ya taho yana neman mulki. A wannan karan kusan matsa mashi akai yazo. Na'am. To dukkan a wannan lokacin ra'ayin ne kawai ke shiga. Ba wai ina ra'ayin kuma siyasa ba, ina da ra'ayi na cewa ya kamata kasan mu ta kasance mai shugaba na gari. Na'am. To taho har zuwa shekara 2011 na shiga tsindin da ni akai aiki na hukumar zabe sannan kuma a siyasa ta jam'iyyar CPC wanda shugaba Muhammadu Buhari ya kafa a wannan lokacin na shiga na kasance ina da register sannan kuma duk tsare-tsare da ake a mataki na karamar hukumata da ni aka rinka yi musamman a gwagwarmaya da matasa suka rinka yi a lokacin nan kuma mafi yawancin burin mu a lokacin da ni da iri-iri na masu tunani irin nawa shine mu samu mutane guda biyu su kasance shugabanni domin mun yarda da aƙidinsu da kuma ƙudurorinsu akan al'umma na farko shine shugaba Muhammadu Buhari na biyu su shine Right Honorable Aminu Bello Masari wannan lokacin a shekarar 2011 hakan mabattacin marwa ba amma shekarar 2014 da aka kafa jam'iyyar APC sai muka kafa kungiya da ake kira 360 plus 1 network iko Allah ya kasance wata kungiya ce wanda muka yi ma umbrella daga mataki na jihar mu zuwa mataki na kananan hukumomi 34 da ke akwai a jihar Katsina da kuma gundumai 361 akwai ina sai da muka dauko mafi karancin matashi mai kishin al'umma wanda ke da sheda na gama jami'a iko Allah ko ina sai da muka dauko mutum ɗaya daga wannan gundumai 361 sannan da kananan hukumomi 34 da ke jihar mu alhamdulillah cikin hukuncin ubangiji hankoro da aka danga yi yan kasa na cewa a kasa a tsare a raka an so sakamako wanda shugaba Muhammadu Buhari ta da'awa tun shekarar 2003
a wannan lokacin muka tabbatar da haka domin mun kwadaitar da wannan tunani namu da hikima ta mu ga sauran jahohi jam'iyyar APC a matakin kasa ta dauka ta sanya dukkan sauran jahohi suka yi irin wannan structure kuma alhamdulillah an tsara sakamako an tabbatar da shi aikon Allah bayan shigo gwamnati duk abin da yake tsare-tsare na gwamnati kan al'umma mun dinga kamawa ana yi da kuma aiwatarwa da tabbatar da cewa inda muke ganin al'umma suna bukata a sanar da su halin da gwamnati take ciki mu sanar da su kudare-kudaren da ke akwai na alkhairi kansu da kuma inda aka samu akasi al'umma suka fahimci gwamnati bai-bai ta ina zamu iya bi mu kama musu a wannan lokacin ina iya tunawa ita 360 plus 1 ta yi aiki da sanatocin mu da ke katsana guda uku kama daga Senator Umar Ibrahim Kurfi wanda ke na Katsina Central da marigayi Mustafa Bukar da Senator Abu Ibrahim duka mun yi aiki da su a lokacin nan duk abin da muka san cewa al'umman mu ta jihar Katsina musamman suna da ciwon shi kuma gwamnatin tarayya za ta iya magancewa muna tunkara wa'annan bayan Allah su uku domin tabbatar da cewa an kai sakon in majalisa ce ko wani minista za a yi magana ko shugaban kasa aikon Allah bayan nan mun kama ma gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari tun daga zuwan shi har zuwa yanzu da nake ma magana daga cikin mu da yawa sun samu madafu na gwamnati wasu kuma basu kai ga samu ba domin ina iya tunawa a cikin 360 plus 1 had official majalis shugaban majalisar dattawa na kasa muna da wakilci aikon Allah a nan cikin gwamnatin jiha babu wata ma'aikata da zaka je ka SK babu hannunmu gurin tabbatar da cewa wake shugabantarta sannan kuma alhamdulillahi da yawan mun samu madafu na yanda zamu kama ma gwamnati kuma ina nanatawa cewa hakika mafi yawancin mu sanda muka yi wannan gogwarmaye wallahi ban mi da ra'ayi na cewa zamu shiga gwamnati ba domin ni kaina ina iya tunanin wato ba ku sa ran cewa za ku shiga ba ma sa ran ba kadai ba ma sha'awa gaskiya mafi yawancin mu aikon Allah domin ni kaina lokacin da aka kira ni aka bani mukami wallahi wa rasulihi ni ban sani ba sakataren gwamnati wannan wancan lokacin Dr. Mustafa Muhammad Inuwa ya kira ni ya kai sotara aikon Allah ban dauka ba dan ina iya tuna ranar na fi kwana uku ne rabon da mai waiwai ina wayata take Allahu ina yan kuddodi na ina kasuwa ta hede in gari ya waye in tafi shagona in dare yayi in tashi in koma aikon Allah sai Saudiya ɗaya daga cikin mambobin mu yana Saudiya ya kira ni yake ce mani gashi ga abin da ke akwai ina iya tunda lokacin da sakon mu daga wata ƙasa ta ji kowa kenan zan tafi masallaci na'am ya kira ni Allah ya mishi rahama Allah ya gafarta mishi kuma rat masu garba ba ta gara ya rasu aikon Allah Allah ya rahama ne shine secretary academic secretary na Hassan Usman Katsina Polytechnic kafin rasu shi na'am ya kira ne yake gaya mani ga abin da ke akwai shi ma bai san dalilin ba amma dai an sanar da shi ana nema na sai kuma je na SK ga abu ga mukami na ce alhamdulillah Allah ya ba mu ikon sauke nauyin ya mana jagoranci amin to Alhaji Murtala Ibrahim ya kaji da aka zabe ka kana matashi zaka shiga kai aiki tare da dattawa alhamdulillah na farko dai ni Right Honorable Aminu Bello Masari baba kuna bane na san shi na san halin shi na san abin da yake iya yi na san abin da ba dabi'a shi bace dan haka Allah ya sani ko bai ce mani wani zo ga makami ba a shirye nake a kowace irin gaba na samu in kara mutuncin shi in kara martaba shi kuma in shedan mu al'umma halin shi na kware aikon Allah domin mutun ne shi wanda babu abin da ke gaban shi sai tabbatar da cewa al'umma ta samu kyakkyawan shugabanci al'umma ta samu mafita a yanayin da take ciki na tarnaki musamman dan talaka ya zama abin alfahari abin koyi kuma abin gogwarmaya tare da shi ta rayuwa aikon Allah mutum ne mai martaba mutane ba tare da kallon matsayin su ba sannan mutum ne wanda ke babu duniya a gaban shi bai da kwadayi bai da san abin duniya sannan kuma bai da wulakanta mutane aikon Allah mutum ne jajirtacce mai kuma san ai gaskiya mai fadin ai gaskiya mai umarni da ayi ta ko a wani irin bakir na'am to mun gode kware da gaske masu kallon mu kar ku manta muna cikin shirin da na gaba ake gane zurfin ruwa wanda gidan talabijin na Hausa 7 TV dake jamhuriyar Kamaru yake kawo muku a wannan mako wanda kuma muna tare da babban bakon mu Alhaji Murtala Ibrahim Kafur
dan gwagwarmaya kuma dan siyasa kuma shugaban wasu gurabu na kungiyoyi waɗanda tun talatayne suke taimaka fa al'umma da taimakon gwamnati a kasaraka a cikin kauyuka kuma da jahan ta jahar Katsina kuma kunji irin tagomashi da suka lasa su kansu waɗannan gwaraza dukansu ya zayyana mamu cewa babu ma'aikata da zaka je babu dan kungiyar wannan wato 360 so Alhaji Murtala za mu so mu ji gashi kuna gargara wajen shi saukar shi mai girma gwamnatin jihar Katsina tare da makarabai ko zaka iya tuna wani tagomashi wanda shi excellency da kuma wato radin kara wato gudun moku kuka bada gudunmuwa wanda aka yi wato kawo shi a nan jihar Katsina to alhamdulillah mai girma matawallan kasar Hausa da latin Katsina right Umaru Aminu Bello Masani ya anshi mulkin jihar Katsina a ranar 29 ga watan 5 na shekarar 2015 shekara 8 daidai kenan babu kwanaki 9 Alhamdulillah a tsawon wannan lokaci mai girma gwamna yayi bakin kokarin shi wajen canja taswirar da yazo iske jihar Katsina. Idan muna iya tunawa a lokacin da yake yakin neman zaben al'umma jihar Katsina daga ƙarshen shekarar 2014 zuwa farkon shekarar 2015 gabanin zabe. Alƙawarin da ya ma al'umma jihar mu shine idan Allah ya bashi sahalewa ta jagoranta al'umma jihar nan zai tabbatar da cewa abubuwan da gwamnatocin baya suka samun ma al'umma zai tabbatar da tsare su da haɓaka su domin maida su kan turbar da za su iya amfani da al'umma sannan abinda al'umma ke kishirwa zai tabbatar da cewa yayi bakin abinda zai iya domin samar da shi bayan rantsar da shi a kwana 100 shi na farko bisa al'ada ta shugabancin kasar mu duk kwana 100 farko akan yi bukukuwa a lokacin nan shi bai yi bukukuwan da aka saba na al'ada ba sai ya kasance taro yayi na masu ilimi a jihar nan domin shi lokacin da yake yawon neman zabe sai ya nemi ƙurbu a yanayin da ya bambanta da sauran al'ummomi yanda suke domin shi yana da kwamitoci guda 14 da ya kafa duka waɗannan kwamitocin duk inda muka je yakin neman zabe muna nan ana gangamin waye sanan mu al'umma kudurorin da yake da shi idan Allah ya kai shi ga karaga su kuma suna can suna nasu ayyukan na bincike na lalurorin mutane kama daga abin da ya shafi harkar noma harkar ruwan sha ilimi lafiya harkar tsaro rayuwar matasa yara da kuma gajeju da tsofaffi da masu lalura ta musamman harkar da ta shafi ma'aikata da kuma masu aikin da aikin gwamnati shi kanshi da wanda suka aje aiki harkar da ta shafi kasuwanci na shige da fice da ke jihar mu harkar da ta shafi mu'amala tsakanin gwamnatoci na cikin gida da kuma gwamnatin jihar Katsina da kuma harkar da ta shafi tsakanin jihar Katsina da gwamnatin tarayya da harkar da ta shafi kasashen waje da kuma abin da ya shafi harkar manoma da kuma makiyaya maganar noma da kiwo musamman a matsayin shi na abu mai zaman kanshi idan ka cire shi daga harkar noma baya ganin akwai committee wanda yake shi kuma bibiya wa'ancan sauran kwamitoci yake akwai kuma committee na ilimi mai zurfi wanda duka wa'annan shugabannin kwamitocin su ne farkon ƴan majalisar shi nazartawa guda 13 da ya fara yi su ne shugabannin wa'annan kwamitocin a wannan kwana 100 sun zo suka gabatar da abubuwan da suka samu na bincike a lokacin da suke bincike ina iya tunawa wanda ya shugabanci kwamitin ilimi professor Badamasila Charanci wanda shine commissioner ilimi yanzu na jihar Katsina masha Allah sanda yake gabatar da jawabin shi hakuka duk wanda yake nan yana iya tuna domin me a jihar Katsina ya kasance bayan tabarbarewar da makarantun mu suka yi musamman waɗanda ke karkara da rashin wadatuwa azuzuwan waɗanda ke akwai sun yi lalacewa da abin kai cani a ce maka dan Najeriya ke zama irin waɗannan ajin ana koyar da shi karatu san mutu mutuwar da lillahi wa rasulihi wani ko zaman hira bai yi a cikin irin wannan azuzan domin zaka shiga aji bayan babu abin zama fulo din da ke ƙasa ya mutu mutuwar da babu shi babu alamar shi babu magana winduna babu kofofi ba magana rufin ake ba a sama duk silin da ke akwai ya mutu in ana ruwa bai hana iska bai hana rana
bangayen wasu azuzuwan da su mutu. Kuma ina iya tunawa cikin makarantun da ya gabata akwai wata makaranta a Model Primary School Timbarkai karamar hukumar Dandumi. Tana da ɗalibi sama da 1,200. Wannan makaranta a tarihi har professor ta yayi. Hasali ma yanzu haka professor na jami'an Malam Umar Musa Yar Adua. Professor SS Muhammad wanda aka ba a satin nan da ya gabata. A wannan makaranta ɗalibi malami guda uku ke akwai. Cikin wannan malaman guda uku guda ɗaya ne kadai gwamnati ta samu shine shugaban makaranta wanda shi ma na rubuce karanta a wannan lokacin. Wato wannan duka ina baka misalai ne kai domin ka dan fahimci yadda ilimin jihar yake a tabarbaran lokacin zuwa shi. Bayan nan akwai makarantu na kwana waɗanda su kansu abin kaice ne abin kunya idan ka je ka SKN da suke. Kamar makarantar ƴan mata da ke Kabomo. A shekaru ina jin tun daga shekara 2007 har zuwa shekara 2013. Wani ikon Allah cikin shekaru 6 nan babu shekarar da ba a gobara a wannan makarantar. Ko dai ka ji aji ya kama bana ko baɗe ɗakin kwanan ɗalibai amma ba a taɓa musu gyara ba sai zuwa gwamnatin shi. Alhamdulillahi zuwan shi ya gyara azuzuwa na primary school kadai sama da aji 1,782. Bayan nan ya gina sababbin azuzuwa na primary school sama da aji 2,370. Bayan nan mai girma gwamna a makarantu na secondary school kamar yadda na yi maka magana makarantu na kwana za ka tuna akwai makarantu na haɗaka na gwamnatin tarayya wato wanda ake kira unity schools muna da ɗaya a malumfashi wadda ta maza ce akwai kuma ɗaya a jibiya wadda ta ƴan mata ce wa'annan makarantun baya ga gyara musu azuzuwansu da ya sabinta su ya kuma gina ma kowace makaranta aji 44 dukkansu ya gyara musu ɗakunan kwana na ɗalibai ya gina musu sababbin ɗakunan guje-guje na kimiyya da fasaha bayan gyara musu wa'anda ke gare su da kuma gidajen malamansu. Bayan nan akwai makarantar ƴan mata da ke ƙaiƙai mai girma gwamna ya yi sabunta musu dukkan abin da ke akwai wannan makarantar su ma ya gina musu sabbin azuzuwa guda 36. Akwai makarantar ƴan mata ta Dutsen ma Government Arabic Secondary School Dutsen ma su ma bayan gyara musu komi ya maida musu shi sabo ya kuma gina musu azuzuwa sabbi guda 44. Akwai Government Science Secondary School Dutsen ma ita ma haka ya mata ya gina musu sabbin azuzuwa su ma guda 44. Akwai Government Girls Secondary School Ajiwa science ce ita ma. Wannan makarantar ina iya tuna lokacin da muka je supervision na aikin wallahi har wata korama ke akwai tsakiyar makarantar lokacin da gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari ta zo ta eski daga ciki idan aka ce ma damuna ce ɗaliban makarantar suna aji ana ruwa ba su iya komawa hostel sai ruwan wannan koramar ya wuce wanda ya raba tsakanin azuzuwansu da hostel kuma makarantar katangar sai koramar ta fasa ta don haka wani na iya shigowa daga waje kuma makarantar ƴan mata kwana kuma suke science ce. Alhamdulillah mai girma gwamna bayan wannan matsalar da ke gare su ta cin ruwa ya magance musu ita aka yi masa gadoji aka yi slab aka rufe sannan kuma ya gyara musu dukkan hostels da ke gare su ɗakunan kwana ya gyara musu azuzuwa da ɗakunan gwaje-gwaje ya kuma gina musu azuzuwa na bene su ma sama da guda 44 ya kuma gina musu sabbin ɗakunan kwana haka yi ma makarantar shargalle ta ƴan mata haka yi ma makarantar sandanmu haka yi ma taro gogo haka yi ma makarantar da ke faskari dauda Government Girls Science Secondary School Dauda a malumfashi akwai makarantar da ake kira Debola Government Secondary School malumfashi Government dai ana kiranta Debola ne saboda yanayin da take a baya idan ka je makarantar har ga Allah duk ajin da ka shiga zaka dauka bola ne dan bai wuce matsayin gurin da ake yi dan zuba shara ba amma alhamdulillah wannan makarantar yanzu muna iya kiranta aljannar duniya domin komai na ta sabo kuma duka wa'annan makarantun idan da aka yi magyara zaka iske an kai su matakin da duk inda kake neman first class makaranta a duniya iya kan facility da zaka iske kenan anan cikin kwarin birnin Katsina akwai makaranta mafi tarihi a makarantun arewa idan ana maganar makarantun arewa ana maganar Barewa College babu wata makaranta mafi tarihi a arewacin Najeriya sama da ita. To makarantar Barewa College mazanninta shine ake kira Katsina College Katsina. Bayan ɗauke ta da aka yi aka maida ta Zaria. Wannan Katsina College Katsina KCK. A ranar da mai girma gwamna ya shiga akwai ajin da ya iske jakkai ke kwana.
da abincin su sun yi kashi sun yi komi wai dan ka fahimci irin mutuwar da makarantun su suka yi a wancan lokaci ko Allah alhamdulillahi wannan makarantar ma mai girma gwamnati sai da ya sabunta komi nata na'am baya ga nan ya gina musu azuzuwa na bene block 36 na'am a tarihi dai a arewa farkon wanda aka fara yi sakataren gwamnatin arewa shine marigayi Alhaji Isa Keta dan haka babu wani gari mai tarihin boko bayan cewa jihar Katsina babu wata jiha a arewacin Najeriya mai tarihin ilimi na zamani da kuma ilimi na addini domin duk dan da zaka ambata wani mai ilimi tun ba tsatsaye da tarihi ke iya tuna a arewa ko ilimin addini ko kuma ilimin boko sai ka iske yana da malami ko tsatsan inda ya sosa ilimi a Katsina garin Kaita Kaita local government bayan shi shi ya haifar da wannan wazirin Katsina Alhaji Isa Kaita lokacin da gwamnatin mai girma gwamnati ta zo ta SK wannan garin bai da secondary school daliban da ke garin sai dai in yan primary sun tashi su kuma su mai mai girma gwamnati ya gina musu sabon makaranta mai azuzuwa guda 36 da dukkan abin da ake bukata na ilimi a irin wannan secondary school kadai mai girma gwamnati ya gina sabbi a jihar Katsina sama da guda 270 baya ga gyaran da babu wata makaranta kwara daya kama daga primary ko secondary school wanda bata ci riba abubuwan da mai girma gwamnati ya falan uku ba domin a lokacin da yazo a kididdiga muna neman malamai da zasu wadaci makarantun mu na primary school da secondary school primary kadai abinda muke bukata malami 22,000 a lokacin nan amma malaman da ke akwai a makarantun mu na primary school ba su wuce guda 11 ba cikin guda 11 can zaka iske mafi yawancin su suna headquarters na kananan hukumomi saboda jibinta su da ma'aikatan ilimin ko kuma jibinta su da wasu wa'anda suke jami'an gwamnati to malaman sala alhamdulillah mai girma gwamnati karon fadi sai da ya dauki malami guda 2000 aka sanya a makarantu wanda shekara 15 kafin zuwan shi ba dauki wannan adadin ba ya dauko wani shiri da muke kalubalanta duk jihohin Najeriya ba jihar da ta dauka har yanzu shirin da shugaba Muhammadu Buhari ya na N-Power wanda yake rage wa matasa rabibi ya dauko shi muka S-Power a jihar Katsina wannan S-Power ya samar da malamai sama da guda 7,500 a jihar Katsina baya ga nan kowace kwata bayan kowane wata uku ana daukar sabbin malamai a makarantun jihar Katsina wanda karanci zaka ga ko a dauki 500 ko 1000 haka zaka iske nan ba kuma duk wanda aka dauka ana dauka ne ko dai daga cikin wanda ke S-Power ko kuma a dauko daliban mu wanda suka gama karatu suna zanna ba su da aiki alhamdulillahi muna da nutsuwa na cewa wannan giben da muke fama da shi ni malamai babu wata makaranta da zaka je a jihar Katsina ka iske ta da tabarbararin azuzuwa ko rashin wadata azuzuwa ko rashin kayan aiki ko kuma uwa uba rashin malamai iko Allah baya ga nan mai girma gwamnati ne gwamnati kadai da aka yi a jihar Katsina zababbe wanda bai da tarihin rike haƙƙi na ma'aikaci tunda yazo duk da aka yi ta fama da matsi na tattalin arziki tun farkon gwamnati har zuwa tsakiyar ta zuwa yanzu da muke karewa lokaci ɗaya ne aka samu watan da mai girma gwamnati wata ya kare har aka dora kwana biyu ba tare da ya biya sadari ba amma duk watan Allah a cikin watannin da nan da ya na shekara takwas sauran watan mai da muke ciki babu watan da ma'aikacin jihar Katsina ya bishi bashi ko da ma'aikatan da suka aje aiki kau da waɗanda suka mutu yazo ya iske bashi na ma'aikatan da suka aje aiki ba a biya su ba wasu har na shekara 11 mai girma gwamnati duka sai da ya biya su a farkon bail out da ya samu ya biya ma'aikatan da suka aje aiki sai da ya biya gratuity na biliyan 18 wanda a tarihin kasar nan ba a taba irin wannan ba baya ga nan babu lokaci da ma'aikata suke aje aiki a jihar Katsina kaga ma'aikaci ya zanna yana kakanika yi ya za a biya ni wa'anda suka rage su ne kwata ta karshe wa'anda aka yi masa kirinin kuma su ma da yarda Allah kafin nan da kwanakin mulkin shi su kare kwana 9 nan zai sanya hannu koda bayan bashi to mun gode kware da gaske SK na musamman mai ba gwamnati shawara kan harkokin yaɗa labaru wato na gidan radio Alhaji Murtala Ibrahim Kafur mun gode kware da gaske a cikin wannan shiri na da na gaba to Alhaji Murtala me yasa gwamnatin ku ta zabi daga gina sabuwar rija karaka ya sawa ma'ana ku ka dauko kadin
gyare-gyare kafin ku gina sabbi. Shi yasa ne maka shimfiɗa na cewa tun lokacin da mai girma gwamnati yake neman sahaliyo al'ummar jihar Katsina na su zaɓe shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnati. Alƙawarin da ya musu shine abubuwan da aka gwamnatocin baya suka samai zai tabbatar da arkin tasu. Dauki misali, mai girma gwamnati a zuwan shi kawo yanzu ya gina hanyoyi sababbi da suka hada ƙananan hukumomi mu da yankuna na karkara guda 86. A cikin wancan hanyoyin akwai hanyoyin da suna da tarihin da sun magirma jihar. Dauko hanyar da ya daga dai ta bi ta tugen na alma wawal kaza har zuwa karamar hukumar kankara. Wannan hanya ce da asalinta ta taso ne daga Kabuga ta Kano. Ta biyo ta Gwarzo ta tutse a dai. Tun lokacin da aka yi wannan hanya sama da shekara 50 babu wanda ya taba tunanin cewa ya kamata wannan hanyar ta miƙe saboda al'ummomin da ke yammacin Katsina da kuma al'ummomin da ke Sokoto Kebbi Zamfara su amfana da wannan saukin. Sai zuwa mai girma gwamnati, idan ka dauka akwai hanyar da ta tashi daga Daura Marabar Sandamu ta bi ta Sandamu Rogogo Baure har zuwa babban mutum. Idan ka dauki hanyar da ya sabunta daga Mashi ta tafi har zuwa Bindin Kuka wanda ta bi ta Majigiri, akan ta akwai hanya da ya sabuwa a garin Randa wanda ta miƙe ta zagaya har zuwa Shargalle. Wannan ma hanya ce da ta hada gundumai guda 6 na karamar hukumar Mashi da kuma karamar hukumar Dutse. Hanyar da ya wadda ta tashi daga Koza ta Mai Aduwa ta bi ta Jirdede har zuwa Sandamu zuwa Marabar Sandamu, ita ma hanya ce wadda kusan ƙananan hukumomi 5 na masarautar Daura kama daga Daura Sandamu Mai Aduwa Zango da Baure babu wa'anda ba su cin albarkacin wannan hanya. To mun gode kwarai da gaske SA da wannan gudunmuwa. Masu kallon mu, mai ba gwamnati shawara ya dau zafi mun tabo mashi inda ke mai ciwo. Mun gode kwarai da gaske duk da ana gwada mana lokaci sai wani lokacin za mu sake kawo muku Alhaji Murtala Ibrahim Kafur domin ƙara jin kadin irin ayyukan da wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari da irin ba da tallafi da su suka yi ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina. Alhaji Murtala, mun gode kwarai da gaske. To a ƙarshe za mu so mu ji menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina. Alhamdulillah, saƙona ga al'ummar jihar Katsina da al'ummar Najeriya da Afirka ta Yamma da kuma sauran al'ummomin da duk suke saurare na shine babu wani abu mafi alkhairi ga al'ummar ga rayuwar dan adam fiye da zaman lafiya. Addini da muke takama da shi domin baka da abin da zaka rasa sama da imaninka, to kana samun shi ne cikin yalwa da natsuwa idan akwai zaman lafiya. Don haka ina nusar da al'ummar mu su daina yadda ana yaudarar su. Duk yanda shugabanka yake to shugabanka ne, musamman Allah ya bamu wata dama. Mafi yawancin shugabannin mu muke zaɓar su ko da an zo zaɓe wanda kaso bai kai ga gaci ba. Kada ka dauka cewa sai ra'ayinka kadai zai rinka tabbata, in kai hakuri wata ran wanda kake son zai zo. Kuma addu'a da muke yi cewa Allah ya mana zaɓi na alkhairi, to duk inda zaɓin ya zo mu yadda da cewa shine alkhairi, da yarda Allah za mu ga alkhairin kuma za mu ga nasara a al'amarin. Ina ma shugaba Ashuwa Jibola Ahmed Tinubu da Kashim Shittima da gwamnan mu mai jiran Gado Dr. Dikko Umaru Radda da sauran dukkan wanda aka zaba a kasan mu da sauran kasashe, fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bamu da wumemmen zaman lafiya, ya bamu ci gaba mai dorewa. To mun gode kwarai da gaske Murtala Ibrahim Kafur da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na da na gaba ake gane zurfurwa. To masu kallon mu duka anan zamu da sa'aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya saki kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban baƙonmu Alhaji Murtala Ibrahim Kafur, babban mai baƙon na shawara kan harkokin radio a jihar Katsina, wanda shine ya ziyarci wannan babban wuri domin zantawa da shi akan irin nasabi da ayyuka da abubuwa da suka yi a wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari. A madadin dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, da kuma shi babban baƙonmu Murtala Ibrahim Kafur, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa ni na lafiya. Zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune.
gaba ake ga nazurfin ruwa ka tsallake bado sai ka daukai nuwa kalla ka ga shirin naka ne dan